Ka san wani malami ne wannan? Dan gidan babban malamin nan ne rigirigi wanda ya rasu, Allah ya ji ganshi. Ya zo da wani sabon ilimi, dan Allah ku tsaya ku saurare shi. Ya zo da wani sabon ilimi a addini wanda na tabbatar da cewa kai bak mai sauraro na yanzu baka san wannan ilimin ba. Kuma idan ka tsaya ka saurari wannan karatun za ta yi maka amfani matuƙa. Ka san Hausawa sun ce kyan ɗaya gaji ubansa, kuma barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. Saboda haka ya zo yana baza ilimi ba na wasa ba, kamar yadda mahaifinsa ya yi. Dan Allah ka tsaya ka saurara ka je yadda yake bayani akan hukuncin wanda ya zagi abinci. Kawai mutum sai ya zagi abincin da ake ci, to wani hukunci aka ce a masa addini? Da Allah ka tsaya ka saurare shi kuma ka fahimce shi da kyau. Mu kalle shi. Amma wanda ya zagi abinci, wancan ɗazu na shuka ne. Wanda ya zagi abinci, ga shinkafan an dafa ta, ko ga tuwon an yi, ko ga wainan an gyara ta, da sauran nau'in abinci gaba ɗaya. Wanda mutum ya zagi abinci, to nan za a yi mishi bulala guda 40.